yace kuma da mutum yake cewa wani lokacin ma ka iya samun wani laifi a cikin su ko ya kuskure ya tuba akan wannan kuskure din, wanda mu ma abin da muke tubo da shi kenan, muna yin kuskure sai mu tuba sai Allah ya fi mana. To su sun so mu zai hana Allah ya fi musu? Me za ka dawo da shi ke ta wannan magana din in sun yi ma kenan, in ma ya tabbata sun kenan fa. Sannan ka kuma ta jama'a musulmi, mutumin da ya kuskure ko yi laifi, Allah na da wasu mukaffira da ke ajewa. Idan kana ayyukan alkhairi, ina fatan fahimta, to ayyukan alkhairi ka sukan zo su mene, su shafe waɗannan miyagun ayyuka. Innal hasanati yudhibna sayyi'at, kyawun ayyuka suna koran miyagun ayyuka. Yau kuma ce wani abu ko da haka ana iya samu su kuskure ko su laifi, amma ba za ka haɗa shi da ladansu da alkhairansu ba. Da haka duk wani ɗan shi a zindiki ne zai ce maka ai sahabiwa ne ya yi kaza, ai ya gudu kaza, ka kaddara ma abin ya faru. To me zai sa ba zai gaya maka alkhairan wannan sabon ba kuma? Me yasa ba zai jawo maka ayoyin da Allah ya faɗa a kansu ba? Abinda Allah maɗaukakin sarki ya ce a kansu mene? Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, wanda suka shiga musulunci da wuri, shi da dole suka musulunci tun daga farko zuwa lokacin sulhu Hudaybiya. Mun fahimta? Wasabiquna min al-muhajirin wal ansar, da ansara walladina tabauhum bi ihsan, da mabiyansu akan kyautatawa. Allah shi mene? Radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ya yarda da waɗannan mutanen, sannan kuma su ma sun yarda da Allah madaukakin sarki, sai da daga Allah madaukakin sarki. Wa adda lahum jannati, Allah ya ce yayi musu tattalin aljanna tajri ta anhar, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta. Allah ce wa zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine wani girma. To Allah zai alƙawarin aljanna ga mutanen da za su mutanen banza nan gobe? Kuna fahimta? Wannan wata ka'ida ce aqida ahlus sunna wal jamaa, shine duk wanda Allah ya sa mai farin stamp ba zai taɓa lalacewa ba. Duk wanda Allah ya yarda da shi ƙarya ne ba zai lalace ba. Kun san dalili? Saboda Allahu alimun bi zati sudur. Allah ya san abin da ke jin zuciya, ya san me zai faru yau, me gobe nan gaba har ƙarshen duniya. Tun kafin duniya ma ya san me zai faru. To ai kaga zai zama abu mara kyau a ce yau kuma ka yau mu ne mutane muke irin wannan. Allah ya tsaukaka da irin wannan abu. Kai ne zaka iya zama kai taiban mutum ka ce ka wani kaza, sai wani halin shi ya bayyana gare ka mara kyau, sai ka ce kash ai ko ban sa kai da ban ce kaza kan wani ba. Me ya haifar maka kai haka yau ka ce kash Allah wadai? Saboda jahiltar ka da me zai faru gobe, jahiltar ka da asir abin da ke zuciyar shi. To amma Allah haka yake? Allah ba haka yake ba. Da haka bincika ba inda Allah ta alƙawari ya yabi wani mutum ya da kuma ya soke shi. Da haka tunda Allah ya ce ya da su har abada yarda ne a wajen Allah. Ina fatan kun mutu wani abu. Kuma as-sabiquna awwalul muhajirin, ka kanta Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah ce annabi Muhammad ne dan sakon Allah ne. Walladina ma'ahu wanda suke tare da shi kuma ashiddau 'alal kuffari, masu tsanani ne akan kafirai. Ashe su ba kafirai bane. Kun gane karatu? Wanda ke tare da manzo Allah ya ce mene? Walladina ma'ahu wanda suke tare da shi akan addinin musulunci, akan risala da aka aiko manzon da Allah da ita, ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanani ne akan kafirai. Kenan su mu'mini ne, wancan wasu ne kafirai. Sai Allah kuma ya ce mene? Ruhama'u bainahum, masu rahama tsakanin su. Yanzu idan ka zo ka ce ba tsakanin sahabban nan ai kaza ba, a to fa sai dai zaka soke wannan ayadan. Allah ce ruhama'u bainahum, masu rahama ne da tausayi tsakanin su. Ko mutum wani abu ko da za ka kawo tarihin cewa ga sun yaƙi sai kaza, ka je ka karanta tarihin yaƙe-yaƙen da suka yi, za ka san cewa akwai rahama har yanzu tare da su. Har yanzu ga wani suke yaƙe akwai rahama, sun yi ababin ijtihadi nasu. Ku je kanta tarihin Mu'ta,
wannan ruwa yake so ya ce wayyo ruwa, aka kawo mai sai ji dan uwan shi ya ce wayyo ruwa, sai ce a wuce shi a ba dan uwansa. An wuce wani ce wayyo ruwa, shi ma ce a kan wancan fa, dukkan su an masa jina-jina suna son shan ruwa, amma suka ce akai. Wancan na uku an je akai mashi kafin akai ya mutu, kafin a dawo na biyu ya mutu, kafin a dawo na ɗayan ya mutu, duk sun rasu akan mene? Saboda rahama da ke tsakansu da 'yan uwansu. Kuma sai Allah ya masa yabo cewa tarahum ruk'an, zaka gansu suna da yawan ruku'u, su suwa kenan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ko na fula ba ganin kana yi. Wani shi ne hake magana, yake da magana akan sahabbai, shi da ko sallar bai iya ba kuma ta dame shi ba. Wannan kuma Allah ce tarahum ruk'an,